Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Abinci za mu iya zama? Bismillahir rahmanir rahim. Akwai abinci? Akwai abinci. Ina wuni? Lafiya kalau. Yawwa. Abinci muke so amma ba wuya. Ki mo kansa ne. Ya busi. Ai mun tunda mun ganka muka ga ka fara burge mu wallahi ya busi. To abincin nan nawa? Ya zubo muna na busi da yawa ko musi. To shikenan. Yawwa. Amma mai abinci da hankali. Ki sai ki ringa gani abin da za yi. Mu muna son su kin gani ba wanda mu faɗa mata gaskiya ba. Yawwa, kyau. Kana ji na abinci? Ina jin. Za mu kai ka Ibadan wurin maman yabo. Za mu rika lai. To shikenan. Lai yana so ka lai. Da gaske ba yake ba. Da me aka wannan dukin? Magin ne da ka sani mai sky Mr. Chip on ka dole kawai dai zakin hannu ne irin nawa. Rinka ci a hankali mana. Ba za a hankali ba. Da yawa ne za su. Kenan insha Allah za mu kai ka wurin maman yabo. Da abinci. Karka ci komai. Kuma kai kika wannan dukin? A'a ni ce mana na girka wata girka na abinci na. Karki da mu idan mun yi rashi za ki ringa zuwa cin taliya. Yawwa mai abinci babu ruwa. Wallahi sai dai mai shago a dallaka su yi mu. Karki da muke na alhamdulillah. Muka da san za mu siyi ruwa yi. Yawwa to suke da sai an jima. Sai mun yi waya. Kudin abincin fa. Kudin abincin fa. Kudin abinci. Ba saurayin ki ba. Ba muna soyayya fa ne. Kamar ya saurayi na. Shikenan dai ina saurayi na ya ci mu abinci bai bani kuɗi ba? Ke ba ki san akwai alaka tsakanin ku mai karfi ba. Ke wannan alakar. Ki da zai mu aure ki. Kuɗi na za ka bani, kuɗin abinci na za ka bani. Ko Lagos za ka kai ni. Wajen ba zai kai kafa ya da kada mu manya ko. Babu wata alaka tsakanina da kai ni kuɗi na kawai nake so. Ina mun gaba lafiya. Yanzu abin da ya bari na je wurin mai POS din can ciro kuɗin sai na dawo. Yau za mu je kuɗi nake so. Kuɗi na za ka bani. No. Da suke na saya akwai wani jaridar mun finta da satan su ne ma mun yi aure wani. Iye. Ya so za mu kawo muku. In zuba muku abinci hannu 200.